Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa sunana Suyuda Ahmad keke na ku fata alkhairi. Ai uwa darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda ta baka dama ka boye dukkan wata number waya da yake so ka boye a wayarka. So dama za ga wani lokacin burin mutum kawai da an shi wayarka shine ya tabbata kan cewa kana da wata number waya ko kuma yana binciken wayarka yana zargin ka kan cewa kana waya da wani ko kuma kana waya da wata. Sannan ko da ce bai san sunan da kai saving din number wayar nan ba, za ga ya dauko wayarsa kuma ya rubuta number waya a cikin wayarka saboda ta fito da sunan da kai saving ɗinta saboda ya kama ka da zargin da yake yi. Wannan application ne zai taimaka ma dukkan wata number waya da yake bukata ka iya blocking ɗinta ka ɓoye ta. Normal za ka yi saving ɗin number waya kowane suna ka ga dama, amma kai blocking ɗinta za ka rufe ta wadda ko da ce mutum ya gama searching ɗinsa a cikin wayar ka ko kuma ya rubuta kwata-kwata wannan wayar taka ba za ta bashi sunan wannan number waya da yake bukata ba, har sai kai idan kana bukata ka shiga cikin application ɗin sannan ka fito da number waya sannan ka amfani da ita. Bayan kuma za ka iya chatting da mutum ta WhatsApp ba tare da shi wancan ya sani ba, saboda wani lokacin za ga zargi yana ta yawan shiga akan cewa kawai ina zargi kana waya da budurwata ko zan zo ta searching din neman wannan number waya, alhalin kai kuma wannan number waya kana bukatar ta. Bayan kuma idan kai batta normal shi wancan zai iya gani akan cewa kana magana da wancan ko kuma zai ga number waya a cikin wayar taka. Don kai amfani da wannan hanyar zaka iya rufe number waya a cikin wayar ka, dukkan wani abu da za a bi ba za a taba gano wannan number wayar ba. Bayan shi wannan darasi na shi ne ba dan rashin gaskiya ba, na shi ne domin wani lokacin za ga kanan kawai wani yana bukatar ya dauki number waya kanwarka ko kuma number waya dan uwanka ke kuma baka so. Da zarai wannan gayan kana tabbatar ko kuma ka tabbata kan cewa yana so ya dauki number waya, zaka iya kulle wannan number waya a cikin wayarka. Saboda haka wannan darasi yana da matukar amfani, ya kamata a cika kallon bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da sun muna roƙon da wanda mai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like sannan ka tura abokananka da kai ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko wannan application ne zan ajiye muku, sai ku duba wajen description da wajen comment, saboda haka za ku ga na ci ga link da application ne sai ku taba ku download na application din. Akwai wanda kwanakin baya na ga mun tambaya ko wance na ga ta yi mun tambaya ya za a ta gano wajen description. To wajen description shine bayan kin bude bidiyon normal kamar kina kalla, bayan kin bude bidiyon kamar kina kalla, a nan gefe ga wata alama kibiya ta kalli kasa sai ki taba wajen, kina taba za ki ga bayani akan bidiyon ya bude. A cikin rubutu na farko za ga na ci ga link na application din sai ki taba ki download na application. Shi kuma wajen comment normally kamar kina kallon bidiyo haka, anan zage wa comment kina taba shi ma a cikin nan zaki gana ce ga link na application din sai ki taba ki download na application din. Wannan hanyar ce ta baka dama ko ce ta baki dama ki gano wajen description da kuma wajen comment. Bayan ka ga link din sai ka taba kai download na application din. Ai ka download na application din kawai sai ka taba sai ka bude application din kamar haka. Bayan ka bude application din kamar haka, da farko shi kanshi application ne mai tambaya kan cewa ka sa wannan application din security, sannan ko da ce saboda ko da ce ka boye number wayar, idan mutum ya san application ne zai iya cewa zai bude application ya gano number waya da ka boye ta. To ne zaka zaɓi kalar password din da yake so ka sa wannan application din. To yanzu misali shawarar da zan baka shine ka sa na farko shine calculator, sai ka taba gurin. Bayan ka taba za ga ma misali yanda ka sa password din sai ka taba okay. Yanda zaka sa password din wannan application na calculator shine ka iya cewa 4 a tara da 1 sai ka ce is equal to. To nan zai nuno ma kan cewa ya yadda kan cewa wannan password din ya, amma ka ƙara maimaitawa shine 4 a tara da 1 is equal to. Kana taba shi na ka sa wannan password din mai kama da calculator. Bayan da tambaye kan cewa ka sa Gmail din da ko da ce ka manta password din za a dawo ma da password din naka, wanda in dai baka shigo cikin application din nan ka bude wannan number waya da ka bude ba, idan ka manta kuma ka delete na application din kwata number waya baka taba ganin ta ba, ko da a ce ka ƙara rubuta ta. Za ga rubutu nan ƙasa sai ka taba shi haka. Bayan ka taba za ga nuno ma nan, bayan sai ka taba okay. To bayan ka taba zai ƙara nuno ma kan sai ka taba allow. To shine zai nuno ma dukkan wani kwanta ko wace nambobi da suke a cikin wayarka. Yanzu misali idan kana so ka boye wata namba a wayarka, yanzu misali normal idan aka shiga cikin contact ɗinka za a ga namba, misali wanda kuke gani ga wannan number da ne searching normal ga tana a cikin contact ɗinka. To idan kana so ka boye ta sai ka shiga cikin application din. Bayan ka shiga cikin application din, da zarar ka taba wannan application din, to da ka
shiga cikin application din, misali zan boye wacce number da na nuna muku a cikin contact dina, ga ta nan kamar da kuke gani. Bayan ka zo daidai number da yake so ka boye, a can gefe za ga wata alama ido an kansale ta, sai ka taba gurin, kana taba zai noma nan bayan sai ka taba OK din nan, kana taba OK. Ko da a ce misali ka zo cikin contact din yanzu kwata ba ga wannan number ba kamar da kuke gani, ba ka taba gani wannan number ba saboda ka boye ta. To ko da a ce misali mutum ya zo yana ta neman wannan number da ya kata da ka boye ba ya taba gani ba, sai ya shigo cikin application din nan. Kai kana so ka boye ta number wadda baka so kowa ya sani, matarka ne kuma kanwarka ne, ba za a taba gani wannan number wayar ba kamar da kuke gani. To amma idan kana so ka gano number wayar da kake so ko kuma number wayar da ka boye, a nan gefe zaka hidden contacts din nan, sai ka taba gurin zaka jerin duk wata number waya da kake kai blocking ɗinta ko kuma ka boye ta a cikin wayar. To nan zaka zaba dukkan wata number waya da yake so ka boye, wadda idan mutum yana so ya gano wannan number waya bai taba gani ba, ko da a ce matarka ce tana zargin ka da wata number waya ba taba gani wannan number wayar ba. Kuma kana so ka cire ka dawo da wannan number waya a nan ka ganin ta a contact, shi ma nan bayan ka shigo hidden contacts nan sai ka taba wajen alama idan na haka, bayan sai ka taba OK. Kana taba OK shine wannan number waya za ta dawo kamar da kuke gani, gashi na ta dawo number waya. To wannan application din zai taimaka maka kai blocking din duk wata kafa da zaka iya blocking din contact ko wance number waya wanda babu wanda ya isa ya gano ina ka aje wannan number wayar. Nan kana so ka canja application ko kuma password, a can sama bangaren na gunka za ga wadansu like guda uku, sai ka taba. Bayan ka taba ga sunan zaka iya bi ɗaya bayan ɗaya ka canja duka wannan alama da yake so ka canja na application wanda ba wanda ya sai gano wannan application din. Saboda haka kada kuma ta tuba mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.